Zaman aure. Shirinmu na musamman mai ɗauke da wasa kwakwalwa daban-daban tare da bankaɗo ƙalubaloli da sirrori har da ba da shawarwari domin inganta zamantakewar aure. Kafin mu shiga cikin shirin tsindin, bari mu yi waiwaye akan shirin da ya gabata. Zaman aure. Kin san wa na gani? Wafa? Dan iskan nan mana mutum. Tani kina da matsalar wallahi. Me ya kawo maganar Muktar ana? In kin ga Muktar sai me? So da in ka kusance ta a wannan halin kai ma za ka iya kamuwa da wannan ciwo. Ina gani fa kaman zan rabu da wannan yarinya. Wace yarinya kenan? Ita Aisha ma. Haba. Aisha, kin samu lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji daɗin wannan labari. Da gaske Ahmad yanzu na warke? Kin warke yanzu wannan takardar nuna shaidar cewa ba ki da matsala. Zaman aure. Aisha kenan da Ahmadu. Yanzu bari mu karanto muku saƙonnin da kuka turo mana. Saƙonmu na farko a nan ya zo daga hannun Alhaji Sani inda yake cewa lallai haƙuri yana da riba. Na gode. Sai kuma saƙonmu na gaba wanda ya fito daga hannun Malama Naja'atu Isa Oshodi wato a Lagos kenan inda take cewa sannunku da ƙoƙari. Lallai na yaba da haƙurin Ahmad. Allah ya sa sauran maza su yi koyi. To sai kuma sako na gaba wanda ya fito daga da alamu dai wannan wanda ya turo sakon nan bature ne domin da turanci ya turo, amma bari in gani ko zan iya kokari. Yake cewa barkanku da aiki, sunana Ismail. Yake cewa assalamu alaikum, na yaba da aikinku, ina jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira. To saƙonninmu kenan, wanda bai ji saƙon shi ba sai ya haƙuri, in Allah ya yarda a shiri na gaba za mu karanta. Yanzu kuma bari mu ji maudu'in da muke ɗauke da shi. Kuna zaune lafiya tare da mijinki cikin ƙauna da kuma kyautatawa ga juna, kawai sai ya bijiro miki da maganar aure, wato zai ƙara aure. Shin idan ke ce yaya zaki ji, kuma me zaki faɗa masa? Kishi kumallon mata, mata gare mu. Zaman aure. A gaskiya in ni ce mijina ya ce zai ƙaro min 'yar uwar zama, bai gaya min ba, kawai na dai ji zai ƙara ko kuma ya aura. Ba abin da zan ce mai, sai dai in ce Allah ya bada sa'a kuma ya ba mu zaman lafiya. Ai kowa da halin shi zai zauna. Gaskiya idan ni ne, yanda na san ban mashi komai ba kuma abin da ya haɗa mu ya ce zai ƙaro min kishiya, zan ji ra'ayin shi tukunna. Idan na mai wani abu sai in gyara abin da na mai daga baya. Idan kuma bai da wannan ƙwaƙƙwaran
shaida da zai ce zai karo min aure, gaskiya in ni ne ba zan yadda ba, sai dai ai ta kuntu billahi a cikin gidan nan. A inda na san ban mishi komi ba, tunda dai sunna ne na Allah na ma'aiki. Ai Allah ya ce idan za a iya ai hudu, Allah ya bashi sa'a, in dai ba za ta hana ni ci ba ta hana ni zama. Allah ya bashi sa'a ya kawo ta, Allah ya ba mu zaman lafiya. To jama'a mun dai ji kuma mun gani. Yanzu bari mu shaida irin matakin da Aisha ta ɗauka. A sha kallo lafiya. Aisha? Aisha? Na'am. Zo. Gani. Ka ci da wani. Ba da. Ba, ka ci da wani. Ne ce ki da wani. Ko magana ne ke so ne. Ina fatan lafiya ko ga shi ina aiki ne ko za ka bari ni? Ki da ba zai da ki wani ci wani yanzu ne ya ce magana mai dace a yi magana. Ba magana ne mai tsawo. Allah ya sa ga rufi. Wato Aisha. Ina so mun ga yanzu nan da sati mai zuwa zan ɗaura aure. Zaman aure. Aure. Insha Allah. Amma Ahmad shi ne bai faɗa min za ka ƙara aure ba. Ina da gane kuɗin aure. Zaman aure. Ahmad ko dai wani ne ke neman ka ne? Wannan dai kawai ne ke kwantar da hankali. Ba zai yi da kika yi. Abu ne Allah ya kaddara in lokaci ya yi. Dole ya kasance. Saboda haka lokaci ne ya zo. Mai niyya. Amma Allah ya kaddara haka ne ke. Saboda haka wani zai fi. Zaman Sai ki ji kai. Ba damuwa. Allah ya kai mu. Amma Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Amin. Amin. Shi kenan. Ina so ya ci gaba da Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Alhamdulillah, Allah ya sa mu wannan lafiya. Wannan na kira ku ne ba mu komai ba. Saboda mu samu mu yi bayani a yanayin zama da ra'ayi. Saboda Allah sa ke na kawo miki abokiyar zama. Wannan za ki ɗauke ta ne ta tamkar kamar karwanki. Ki girmama ta, ki ba ta girma, ita ma ke ma inda kike. Wannan tana matsayin kamar ya ki aure. Ke ma za ki girma ta. To abin da zai kama da kwanciyar hankali kenan da zama lafiya. Ko kuma sa'a masarce wannan abu ne da yake abu mai matuƙar amfani da kuma ya ƙarfe juna abu ne da yake hanya ne na cimma buri a gobe kiyama. Saboda haka ina so ku yi haƙuri da juna ku ba juna girma. Ke kamar yadda na ce miki tana kamar yadda ya ce ki girmama ta, ke ma haka zalika, ke ma za ki girmama ta don kowa na da irin girman da za a bashi. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi haƙuri da juna. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Abin da yake so. Sannan na biyu, dan addinin musulunci dama ya tsara
haka ni ana wata tunanin nema da daga cewa iya haka ɗin yana addini tsara ina so ki ba da kwana biyu ko wace cikin ku. Wannan gani ko ya kuka gani ko ya mahukun sani ba ko? Ba da ana yin mayayi. Saboda haka alhamdulillah na gode wadda haka sai mun ba a salati. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الحمد لله. انا يقول على كتفي Zaman aure. Aure ke. Zaman aure. Na, ke kuma. Me yasa kuma na neman fahimta ki fara kina ta wajen da hannu kamar me ke faruwa ne? Kuma shi da titi ne ba ki gaya min ba sai yanzu nake neman fahimta ki ce ba ka jin daɗi? Maganan banza maganan wofi. To jama'a, a zaman aure dai abin da ya ja hankalin wani shi ke kawar da hankalin wani. Kai ne ka dawo gida ka tarar da sabuwar amaryarka tana ta kuka. Sa'annan ta shaida maka cewa fa idan ta je fitsari tana ganin wasu abubuwa suna fito mata a gaba. Sa'annan kuma tana zargin uwar gida. Kuma tana so ka ɗauki mataki. Shin idan kai ne wannan ango, wani mataki za ka ɗauka? Sa'annan kuma yaya za ka yi? Adalci sirrin Ubangiji, maza gare ku. Zaman aure. Babban magana. Ni ban da abin da zan ce. Ni a matsayina na mai gida zan fara kai ta gurin likita a dube ta, a dubi lafiyanta. In abu ne da za a duba a treating sai a treating nata. Shi ne kawai ra'ayina. In dai ni ne akwai likitoci Allah ya ba mu su za a je a yi bincike tunda akwai toilet infection da wata ma tun daga tasowarta tana tare da shi amma ba za ta sani ba sai idan ta yi aure a lokacin ne wannan toilet infection din zai fara yi mata. Amma wasu din ma ko da a ce uwar gidanki ne ta miki asirin ba za ka yi concluding ba don barawan da ba a kama shi da hannu ba an ce ba barawo ba ne sai in ka kama mutum. To idan ma ai cewa din uwar gidan ta miki asiri ne sai ki yi tawakkali ga Allah saboda Allah ne ya bata ikon ta yi miki asiri kuma shi ya anshi wannan. So ke ma sai ki miki tsaye ki nemi addu'a. To ni a gaskiya zan je shiga addu'a. Zan iya tara su da uwar gidan da amaryat sun ce to ita wannan da ta shigo kuna da wata matsala tsakaninku ne? Babu. Amma ga wani abubuwan da ta ce tana gani tsakaninta da jikinta. To me ya kamata a yi? Za ku yi ku nemi junanku ku zo ku binciki junanku a san me ke tafiya wanda ke za mu iya samun matakin da za mu ɗauka da juna. Amma yanzu kuka je kuka zauna za su ɗauki cewa to a kiran ga da yamma kila ko ana zargi na ne. To ta zo ba ta faɗa da ta ce wani abu na zuwa a gabanta ba ta shigo da shi ba to waye mata. Kar ka ɗauki wannan. Su 'yan zargi ne. Ba san Allah ba ko tana tafsiri ka kyale ta. In dai mace ce. Zaman aure. To jama'a yanzu bari mu ji kuma mu ganewa idanuwanmu yadda wannan abu ya kasance. Zaman aure.
Farida! Lafiya da ko? Me da ko ne ba wani? Ko ne ba aka ne? Na fito fitsari sai na ga wani abu a cikin jikina. Kuma ni ban san wani irin abu ba ne. Ban taɓa ganin shi ba. Ya kamata ka ɗauki mataki. Farida, to wannan wani mataki ne kuma ya wuce a ce ki je asibiti a duba a san me ke faruwa? Abin da za a yi, Allah ya kai gobe, ki shirya sai ki je asibiti. Za a duba a san ko me ke faruwa. Ya haƙuri, Zaman aure. Alaikum salam. Har kin dawo? Kin dawo. Zaman aure. Zaman aure. Me haka kuma? Ashe kai ma za ka faɗa. To likita ya ce bai taɓa ganin irin wannan ciwon ba. Kuma ya ce dole sai mun haɗa da maganin gargajiya. Kuma? Kisa ne ce dole ka ɗauki mataki. Ka ɗauki mataki. Wannan kuma yanzu bayan wayannan magungunan kuma sai kuma an ƙara haɗa da gargajiya? Ni wannan abin ba ya ɗaure min kai wannan. Babu damuwa, bari dai za mu ga abin da za mu yi. Bari dai za a samu an aka sai wannan maganin ya ci sai mu san me aka bayan ƴan wasu ƴan kwanaki haka sai mu ga abin da za mu yi. Ni gargajiyar ne ma ban san da ya kamata. Za mu gari abin da za a yi. Ta ajiye su yanzu yadda aka yi. Zaman aure. Zaman aure. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mala? Haka kano. To an gama. Komai ya kankama amma matsalar nan dai kadai shine a gidanka take. An gano cewar baka gani ba kaga wannan da'irar ce ai a gidan goma. Wala to ni me zan iya fahimta a nan ai wannan ai sai ku. To gaskiya ne. To a gaskiya ne kaga yanzu uwar gidanka ita ce silar basilar amaryarka. Amma ba wata matsala ba ce. Ya wasu ababe kawai za ka samu wanda za a yi addu'a a yi sadaka. Shi ne goro farin goro guda 3 ja guda 2 sannan in an gama duwa'i sai a yanka kawai insha Allah. Mala ai shi yasa duk na ko a so na ce ka shigo gidan nan a sa'a da za ka samu abu ne wallahi ka ta cin mu insha Allah. Babu damuwa insha Allah. Bari in je ga abin da za a yi. Insha ina
To mai gida Allah ya tsare. A dawo lafiya. Zaman aure. Sai ta zira dawo. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. To jama'a, anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, amma kafin mu yi sallama da ku ga tambayoyi don jin ra'ayoyinku. Tambayar mu ta farko a nan ita ce, shin idan ke ce Aisha, za ki ci gaba da zama cikin wannan kunci? Sai kuma tambaya ta biyu, shin idan kai ne Ahmad, menene zarginka game da amaryarka Farida? Za ku iya turo mana amsoshin tambayoyinku akan lambar da ke kan akwatin talabijin ɗin. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Ni ce Rashida Ahmad nake cewa mu huta lafiya.